ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. لا يكرر mun zo dai a da shi ko iske ana addu'a ka kamar A yau ranar 18 ga watan Yuli shekara ta 2026 bayan cikar shekaru 4 da rasuwar marigayi Sanusi Tambari Jaku, an gudanar da taron tunawa da shi a Dakar a fadar mai martaba sarkin Hausawan Senegal. An shirya wannan taro na tunawa da shi ne bisa ƙuduri da ƙoƙarin Malam Auta Tambari Jaku, wanda shi ne ya gabatar da shawarar haɗuwa domin tunawa da marigayin. A nan Dakar, na sami ɗaukar jagorancin wannan taro a matsayina na marafa na masarautar Hausawan Senegal, kuma malamin jami'a mai gudanar da bincike a Dakar, gaban mai martaba sarkin Hausawan Senegal, Malam Murtala Haruna Mai Zabura. A wannan lokaci, an kuma gudanar da tarukan tunawa da shi a jamhuriyar Nijar musamman a Kwarnaka yankin Maraɗi mahaifarsa. An haifi Sanusi Tambari Jaku a shekara ta 1940. Ya kasance malami ne, masanin tattalin arziki, mai bincike kuma ɗan siyasa. Ya sadaukar da rayuwarsa wajen bunƙasa ilimi, ci gaban ƙasa, tabbatar da dimokuraɗiyya da kare haƙƙin ɗan adam. A shekara ta 1976 an kama shi saboda dalilai na siyasa, inda ya kwashe fiye da shekaru 11 a gidan yari. Duk da wannan babbar jarabawa, bayan an sake shi, ya ci gaba da yi wa Nijar hidima. Ya taka muhimmiyar rawa a taron Conference Nationale Souveraine na ƙasar Nijar. An zaɓe shi ɗan majalisa sau da dama, ya kuma kasance mataimakin shugaban majalisar dokoki na ƙasar Nijar, kuma ministan ƙasa da kuma mai ba da shawara a fadar shugaban ƙasar Nijar. Fiye da mukaman da ya rike, za a ci gaba da tunawa da shi saboda jarumtaka, kishin ƙasa, tsayawa akan adalci, kare 'yanci da kuma yada ilimi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa, ya yi masa rahama, ya kuma sanya shi a cikin aljannar Firdausi. amin ya Allah. Allah kuma ya yi ma ‘yan uwansa wa'anda suka rasu, wa'anda suka riga mu gidan gaskiya, da abokan tafiyarsa, da dukkan mutanen da suka bayar da gagarumar gudunmawa wajen ci gaban jamhuriyar Nijar. Allah ya kare ƙasar Nijar, Allah ya ba ta zaman lafiya da haɗin kai, da tsaro, da adalci, da kuma ci gaba. Allah kuma ya kare ƙasar Senegal da muke ciki, ya ƙara ƙarfafa zumunci da haɗin kai tsakanin al'ummominmu na Nijar da na Senegal. Amin. Ina mika gaisuwa ta ga sarkin Hausa na Senegal da ya ba mu izini da muka zo gidan shi muka yi wannan anniversary na shekara 4 da sunan Sanusi Tambari Jaku. Ina gaida duka ɗan uwa da suka zo suka kawo mana duka Nijeriya da na yau tare da mu. Da ina gode musu, na gode musu kwarai. Ina tura gaisuwa tare da bisa da su bisa iyalinsu. Allah ya ba mu yawancin rai. Allah ya sa ƙasar mu ta yi albarka. Allah ya sa Allah ya rawa mu da roga rebellion da aka cikin Nijar. Kuma Allah ya ba mu damana mai kwari cikin ƙasa. Amin. Amin. Nabi ya ce wanda ya bar wanda zai rika tuna yana mishi addu'a to kamar yana raye. Duk wanda ya bar wani wanda yake tuna da shi yana mai addu'a to kawai yana cikin raye. Sannan kuma duk wanda yake tunawa da nashi yana mai addu'a shi ma Allah zai sa mishi wanda zai tuna da shi. Amma wanda ya mance da duk wanda suka mutu ba ruwan shi to shi ma in ya mutu Allah sai ya sa kowa ya mance da shi. Ba mai tunawa da shi mai addu'a. To Allah ya taimake mu kamar yadda mu muke zamnawa muna tunawa dan kuwa muna musu addu'a mu ma Allah ya sa mu samu masanin Muhammad Jaku kamar yadda kuka sani shi ne kane ga Sanusi Jaku ya ne dalilin haɗuwar mu a nan
saboda tunawa da ranar da shi mai girma to shi tambari da aka ba duniya ita ce wannan rana ta litisi can gida Niger wurare da yawa an yi musamman garin Kwarnaka can mahaifarsu ma nan da bai samu ta ya bai ce su mu addu'a nan da yi addu'a kamar yadda aka yi can gida to shi ne dalilin haɗuwar mu nan shi ma Allah ya saka mishi da alheri sai mu yi jam'i na kulhuwan lahu kafa uku tare da bismillah dukkanin mamatan mu da baki da wanda suka riga mu Allah ya gafarta musu ta mu ta zo Allah ya samu cika da imani Allahumma ghfir lana wa li walidina wa li ashyaqina wa liman sabaqana bil iman rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.